Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai tarin albarka. Wannan ne farkon zuwanka, da Allah ka danna mana subscribe ka kuma danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyuka. Wannan dai da kuke gani shine Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki kuma shahararren mawaƙi ne na Hausa, ko in ce nanaye a nan arewacin Najeriya. Kawu Ɗan Sarki dai ya ƙware wajen yin waƙoƙi irin na gidan gala, musamman a wannan lokaci, ko in ce daga 2021 zuwa 2023 ɗin nan. Mawaƙin da ya yi shura kuma ya yi tashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci inda ya kai inda ba a tunani. Mawaƙin da ya kasance ya yi wata waƙa wadda zan iya cewa ba shi da wata waƙa wacce ta kai ta, duk da dai akwai wasu waƙoƙin nasa wanda suka yi suna fiye da wannan, wadda mafi yawancin mutane suka fi saninta da Ingallo na ciwo. Kawu Ɗan Sarki dai yanzu ma ya zo da wani sabon salo, ko in ce wata sabuwar waƙa wanda suka shirya ta da shi da shahararren mawaƙin nan na mata, wato Ado Gwanja, mai suna Ɗagwas. Ɗagwas dai wata waƙa ce da ta shahara wadda ba wai ku ba ni kaina waƙar ta tsuma ni kuma ta burge ni, ta ba ni nishaɗi kuma na ji daɗinta sosai. Ba tare da na cika ku da surutu ba dai, bari in ɗan sa muku taɓin gishiri a cikinta. Bayan nan ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Cikin aikin kwanya da wuta aka san babban yara ke sanya, har ka bace ke saka amma tsinke kaya a cikin kudin har ya kai ana samun gaya. Kai bari ma ku ji matsoracin kare ne ke zariya, to kadarin kada an karo na bata ga kura.